da Allah ya tashi saukar da alqur'ani ya duba cikin mala'iku ya ga duk mala'iku babu wanda ya kai jibrilu girma, sai Allah ya ce jibrilu kai zaka kai alqur'ani. da Allah ta'ala ya ga duk halittarsa ba mai girma kamar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce a kawo masa alqur'ani. da Allah ta'ala ya duba ya ga duk cikin yaren da ake a duniya sama da 7,000 da wani abu babu yaren da ya kai harshen larabci, sai Allah ya saukar da Qur'ani bilisanin arabiyyin mubin. masu bincike akan harshe suka ce ana da yare sama da 7,000 a duniya wanda aka masa rajista. a cikin yaren nan, yarurrukan nan, babu wani yare da har yanzu ɗaiɗaikun kalmominsa suka kai miliyan guda, har yanzu babu. amma harshen larabci shi kadai yana da ɗaiɗaikun kalmomi har miliyan 12. za ka ga abu ɗaya a larabci amma yana da suna 60, suna 100, suna 200, abu ɗaya tak. a harshen larabci ake samun wannan. to sai Allah ya saukar da shi bilisanin arabiyyin mubin. sai duba a cikin watanni babu watan da ya kai watan Ramadan, yace shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. sai Allah ya saukar da Qur'ani a watan da ya fi kowanne. sai Allah ya duba a cikin darare kaf babu daren da ya kai daren Lailatul Qadri, sai ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. sai Allah ya duba ya ga duk a birane babu kaman Makka, babu kaman Madina, sai ya saukar da Qur'ani a Makka, ya saukar da Qur'ani a Madina. sai Allah ta'ala ya sanya babu wani majalisi mai albarka kaman majalisin da ake karanta alqur'ani. majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa afadhum al-mala'ikatu wa zakarahum Allah fi man indahu wa man bata'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. babu wata majalisa da ake taruwa a samu albarka guda hudu sai majalisar Qur'ani. babu wani guri da Allah yake saukar da makamai manya-manya guda hudu sai inda ake karanta alqur'ani, sai majalisin Qur'ani, sai makarantar Qur'ani, sai taron alqur'ani, sai inda ake koyar da alqur'ani. nazalat alaihim as-sakinatu, za su samu nutsuwa. wa ghashiyatuhum rahama za ta sauko musu. wa haffatuhum al-mala'ikatu, mala'iku za su kewaye su. wa zakarahum Allah fi man indahu, sannan Allah da kansa zai ambace su subhanahu wata'ala a mala'ikun da suke tare shi. sannan sai Allah ya sanya duk wanda ya haddace Qur'ani ya koyi Qur'ani yake koyar da shi kuma a cikin mutane babu kamsa. khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, wanda ya koyi Qur'ani yake koyawa shine shi yafi ku daraja. sannan a lahira ma an tashi a gaban Allah masu karatun Qur'ani mahaddata masana za a ware su a yi musu majalisi a cikin mala'iku. yace al-mahir bil Qur'an ma'a as-safaratil kiramil bararati والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه من تعتع يتعتع تعتعة وتعتاعا له أجران. ɗan koyo yana da lada biyu, ƙwararre yana cikin mala'iku. sannan ko aljanna aka shiga sai an ce ina yuqalu li sahibul qur'an iqra wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatan taqra'uha. za ce ina mahaddata Qur'ani ku zo, wannan majalisin naku ne. Allah zai ba ku daraja, zai ba ku girma, zai ba ku ɗaukaka. kowa za a duba abin da ya haddace a bashi matsayi da masaukai yawan ayoyinsa. Qur'ani yana da aya 6,936. idan mutum ya haddace su gaba ɗaya, ya fahimce su gaba ɗaya, to sai a bashi manzila 6,236 inda za a kai shi kenan. alƙur'ani yana da huruffa kusan 324. idan ka sauke ƙur'ani sauka ɗaya, Allah zai baka lada miliyan 3,220,000. abinda za ka samu kenan kai Qur'ani sauka ɗaya. babu inda za ka je ka samu wannan daraja sai a wajen alƙur'ani. sannan Allah ya sanya Qur'ani ya zamo aziz, mabuwayi. duk wanda ya rike shi sai ya buwaya. mubarak,
mai albarka, wanda ya rike shi sai ya albarka. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, sannan shi ambato ne. Duk mai Qur'ani za a ambace shi, za a so shi, za a girmama shi, za a mutunta shi. Wanda suka yi aiki da Qur'ani a rayuwarsu, a gwamnatinsu, a malantarsu, a kasuwancinsu, a aurensu, a zamantakewarsu, za su ga albarka alqur'ani a cikin wannan rayuwa tasu. Shi yasa Allah ta'ala ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Da haka ƴan uwa mu gode wa Allah da Allah ya kama wani zamani da Allah ya hore alqur'ani, ya huwace qur'ani, ya sauƙaƙa alqur'ani ga yaran mu ƴan mata, ga yaran mu maza, Allah ya musu albarka sun haddace qur'ani. Akwai wani